kenan, Allah ya samu dacewa. Wannan mai tambaya yake cewa yaya hukuncin wanda yake shan kayan maye a daren Ramadan? Lalle wanda yake shan abun maye ko cikin daren Ramadan ko a ranar Ramadan ya sani Allah madaukakin sarki ba zai karbi ayyukan sa na alkhairi ba har kwana 40. Duk wanda ya sha abun maye ya zuki wani abu ko ya wato ya shaki wani abu ko ya kurbi wani abu wanda zai sa maye kadan din sa da yawan sa duk ɗaya ne a wajen Allah. Qaliluhu wa kathiruhu sawa. Kadan din sa da mai yawan sa duk ɗaya ne wajen Allah. Sannan wannan abin da ake sha ya zama kwaya ne ake hadewa ko gari ne ake shaka ko ruwa ne ake zuka ko dai ma wani abu ne wanda za a sa kin a baki a zauna fa a magana, wannan duk sun shiga ciki wanda Allah madaukakin sarki ya haramta wa bayinsa akan cewa su yi amfani da irin wannan abin. Duk wanda ya amfani da wannan abin lallai Allah ba zai karbi sallolinsa ba kwana 40. Karban sallah a nan abin da ake nufi sallan zai yi, amma ladan da za a baiwa masallata lada cikakkiya lallai shi ba za a ba shi ba. Azumi da zai yi Allah zai yi ba wato masu azumi lada cikakkiya shi lallai ba zai samu wannan ladan ba, daga babu asarar da ya kai wannan. Da haka ina ma da wannan wanda yake shan kayan mayen ya tuba gabaki ɗaya ya bari ya koma ga Allah, saboda ba amfani. Duk abin da kake sha ba ran tashi alkiyama za ka tashi da shi a wuyanka. In mai matsala ne ma wannan bulu ne ɗan nan wallahi za a gyara kamar abin wuya ka tashi da shi, da an ganka an can cewa ɗan matsala ne. In dan kim ne ma za a zo da wannan roba mai jan abin nan ɗin nan, sai a ringa kudawa a sa kansa ya tashi an san shi ma ɗan kim ne. In kuma ƙwariya aka lulluba aka sa abin nan an san ɗan bukutu ne. In gulla ne haka, in gwan sabon ne haka, duk abin da kake sha kake suka ranar tashin alkiyama wallahi bayan Allah da shi za a san ka cewa kai ina dan wannan click din ne ko kuma wannan club. Da haka a tuba a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Balle ma Allah da ya baka hankali ya bambanta ka sakanin ka da sakanin dabba, ka zo ka sake komawa ka sauka matsayin dabba wanda ba ta san komai ba. Ka sha bin maye, ka yi wajibi, ka fusari, ka yi dariya abin da ya kamata ka yi kuka, ka yi kuka abin da ya kamata ka yi dariya, ka ga wannan hauka ne. Kun fahimta? Ya kamata mutum ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.